Hello? Alhaji Sani. Yawa Alhaji Sani ka ce wa manaja don Allah ya gaya wa Oga. Alhaji babban ka gaya masa dai yadda na faɗi yanzu mun sauka Dubai. Na ga kwamfanya a can suna aiki sosai amma ba su ƙare ba. Ka ce mishi dai na tashi amma na je Afirka. Zan yi kwana 3 a Kano. Alo, Hajiya a ina yake ne? Na yi so ina ƙasa. Sai ki fito mu tafi. Bon, ina ta zan ki a ƙasa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ya ta kin yi so? Na yi so baba. To barka da zuwa. Yawa baba. Yawa. Na wuni. Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Ya jiki? Alhamdulillah. To madalla. Allah kara lafiya. Amin. Masha Allah. Baba, da su ko muka yi nai waya da Alhaji yana hanya yana zuwa. Shi yasa nake son a sauke ni a supermarket. Akwai dan sayayyan da zan yi. Kuma zo yi masa tanadi. Laki dan sai abinci. To madalla kai direba to Allah mu je maza a farta a supermarket saboda hata yi sayayyan ta can. Daga bayan ni kuma ma wuce na zamu. Baba, wannan labari ko Alhaji na hanyar zuwa? Haka. Ina tunan shi zo saboda abin da ya faru a cikin kamfanin nan ya zo shi ma mu kawo. Wanda hannun shi ko ba hannun shi abin da yaran nan suka yi balato ba. Sati 2 bai nan abu ya canja. Na je banki ba kuɗi da ya shiga shi kuɗin da haka hanka sai an ɗauki kuɗi ba zuba banki ba. Ban san inda suka za kuɗi ba. Shi Alhajin ya zo ya san da zai zo ya tambaye su da suka je suka zuba. Ai duk sakin nan daga hannun shi ne tun da ya sa zancen Hafsi a ransa ya ɗauko shawaran Hafsi da wa'innan yara ma'aikatan nan. Shi yasa duk ka gani hankalinsa duk ya koma kan Hafsi, ina kaga kuma kulawa da aiki. Duk ya bar aikin nan wa'innan yara su suke kula da komai suke wannan. Shi yasa kaga suka yi facaka da dukkan kuɗaɗen nan. Kuma ya kamata ka ɗau mataki ba gaskiya ba zai yiwu ba, ya kamata ka ɗau mataki. Kuma ni zancen Hafsin nan dai in Alhaji zai iya barin zancen Hafsin nan gaskiya da zan fi samun kwanciyar hankali a rayuwata. Da yake suna wajen 'yan sanda ya je tambaye su ya jin da suka zuba wani kuɗi. A yanzu an kakkama su ma? Ya ta mun su supermarket sai ki je ki sassaya abin da ki sai an juma kin gama sai ki yi kira mu zo mu lauke ki. To baba, na ji na gode ba. Yawa, sai na kira ku. To sai an juma. Okay. It's night time and I'm thinking about everybody else's thoughts. Night time, I'm thinking about everybody else's thoughts. Night time, I'm thinking about everybody else's thoughts. Yeah, night time, I'm thinking about everybody else's thoughts. Well, instead of breaking the sleep, I'd rather be busy with dreams like everybody else. Gentle impulsion shakes me, makes me alive.
alaikum baba. Yawa ne ce. Yawa na gama sayayyan baba. Za ku iya zuwa ku dauke ni. Na gama. Na ma fito daga shagon. To shikenan sai kun zo ba. Na gode. Yawa. ba hajjiya bace kuwa? Salamu alaikum. Na'am hajiya. Lafiya hajiya. Ba gajiya. Yawa na zuwa hajiya? Wallahi baba nake jira yana hanya yana zuwa zai zo dauke ne kai ni. To hajiya tun da yake hanya na ne ba shan barku a gida ba? Na? To tun da yake hanya ɗaya ne ba shan barku ba hajiya? A za ka rage mini hanya? Ba laifi hajiya shan mu je barku kenan ba. Yawa mu je hajiya. Manaja? Na hajiya. Me ke faruwa ne a wannan kamfanin baban nan? Hajiya ba da labari komai shi dai ku ba da labari ba san me yake faruwa ba hajiya. Haba ya za a yi a matsayin ka manaja kace baka da labarin abubuwan da ke faruwa. Ɗazu nake magana da baba. Yake bani labarin barnan da aka yi masa. Ma'aikata sun masa barna a yanzu ma haka maganan da nake gaya maka an kakkama wansu suna can gidan police an rufe su. Hajiya wannan labarin nan daga su kuke na hajiya? Tsakanina da kai akwai wasa ne manaja Garba? A gida za ku haɗu da Alhaji ne hajiya? To da je shi ne ya kawo ni ɗazu ya sauke ni kuma ya je anguwa ne. Ya ce in na gama sai na kira shi da ɗazu na yi waya da shi nake ce masa na gama. Shi ne ce tun fito ga shi nan zuwa yanzu ma bari yi masa waya ce masa na same ka kuma ka gani nan dai za ka rage min hanya. Ba matsala jiya duk ɗaya ne wannan tun da ke hanya. Sunan sai ya in ya so sai ya je gida ya same ni. Ba matsala jiya tun da yake na sitiyar mota gara ku gaya masa ba iya waya zai yi ba. Bari na yi masa waya ba. Yawa. Kana muku ce wannan haɗu da manaja Garba shi ne ya ce zai rage mini hanya. Yanzu ma haka a cikin motansa nake zai kai ni gida. Manaja Garban da kansa to shi kenan ba baba yawa sai kun ƙara so na gode yawa manaja zancen da nake gaya maka ɗazun nan kana ji? Na jin ku hajiya. Baba ne ya je banki kuma ya je ya tadda abin mamaki ya zo yake gaya min ɗazun gaskiya hajiya ban gane wannan zance a cikin su yake da laifi kuma na samu labari dai gaskiya lallai nan da suka yi nan kai za su jima kafin su fito. Allah ya tona asirin wayannan hajiya. Amina. Amina. Hajiya wannan da duk wannan confiance da Allah ya mana kan ma'aikata su haka na ba daɗin ji wallahi hajiya. To ka san mutumin duniya tara yake dama bai cika 10 ba. Wannan gaskiya ne gaskiya ne. A yadda da shi kuma shi yin da yake tunani daban yake. To matsalar mutumin duniya kenan. Gaskiya ne hajiya. To Allah sai dai da zancen haka nan. Amina tunda dai ma ga Alhaji ma na nan zuwa Alhaji ma yana cikin jirgi ai. Haka yayi tafiya Alhaji. Alhaji yana ma zuwa yanzu ma nake ganin da dai awa ɗaya dai zai iso. Okay ba matsala. Da zuma muka yi waya yana cikin jirgi yana zuwa. To ba laifi hajiya wannan majira da mu je yanda hukuma za su tsara wannan zance kenan. Insha Allah. Amin ya rabbi. Hajiya? Na? To duke ga shi na mun iso gida? Sai mun gana da Alhaji kenan? Allah ya ya gaya mini duk abin da ya shiga cikin kamfanin hajiya. Don wannan zance na bani mamaki sosai.
wannan hajiya wurin samun tsaya na bar yawa an gode fa sosai, Yawa, an gode. hajiya. Allah saka da alkhairi. amin ya rabbi Manaja na gode sosai. Yawa, hajiya Eh. hajiya dakata tukuna akwai motar da yake bayan mu Yau shikenan. ba da ta hajiya wannan shaida safe Allah kenan ba mu hajiya alkhairi, Allah Amin ya kiyaye rabbi. hanya. An Yawa, gode hajiya. sosai. To an yanka ta tashi ta da abin da ya faru a cikin abin da ya faru nan to da ma ni ma ba zan shiga cikin matsala ba ta shikenan